wallahi azim babu wani shugaban ƙasa wanda yake tausaya wa 'yan ƙasa, wanda yake kishin 'yan ƙasa irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me ya yi musu da tausayawar? Baya kwance baya tsaye akan duk ɗan Najeriya. Ɗanlami baban kwamanda, ana ta batu dangane da ayyuka na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wasu suna ganin kamar bai taɓuka wa al'ummar Najeriya komai ba ma, sai dai illa cikin wani mawuyacin hali da ya sanya su a ciki. Matsayinka na ɗan jam'iyyar APC wanda kai shura wajen kare martabar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya kake kallon wannan magana? Wannan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a gurin mutanen da suke faɗa irin waɗannan maganganu. Wallahi Yakubu, tun da nake tasowa ta ban taɓa ganin mutumin da yiwa Najeriya aikin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya mata. Ba don wani abu ba, don yanayin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya tarar da ƙasa. Mun gaji 'yan kidnappers nan a hannun PDP. Mun gaji Boko Haram nan a hannun PDP. Mun gaji rashin aikin yi a hannun PDP. Amma zuwan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ka duba irin abubuwan da isamar, kama da aikin yi, kama da aikin gona, kama da duk irin abubuwan da ya kamata a ce shugaba mai kishin al'umma, mai kishin ɗan adam ya zo da project ɗin shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari ya zo da shi. Amma kuma an ce talakawa suna ji a jikinsu. Kamar ban fahimci abin da kake nufi. Ma'ana kayayyakin masarufi sun yi tsada, wasu ma ba su iya cin abinci sau 3 a rana. Wannan duk wani magana ne da wani abubuwa da PDP suke so su zo da shi, kamar misali ko suna da buƙatar kamfen. Amma idan ka duba shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, iya project ɗin da ya zo da shi na nema, mun yi aikin hajji. Duk yawanci za ka ga a Saudiya, wallahi al'azimu duk ɗan Najeriya da ya je kusan manomi ne. Amma me kuma babu yanda ƙasa za ta ci gaba a kowane irin sashi ne a duniya ba tare da sun rufe boda, sun ƙirƙiri abubuwan da ya kamata su ƙirƙira 'yan ƙasar su yi amfani da shi tare da maƙotansu ba, irin yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Wasu suna ganin rufe bodan nan kamar shine ma ummul aba'isin rura wutar rikicin ta'addanci da yake faruwa a yankin Zamfara, Sokoto da Katsina. Lokacin da muka karɓi ƙasar, bodar a buɗe take ko a rufe take? Kai ka fi kowa sani. Amsar bodar su tana buɗe. Yau mu da muke a cikin jihar Kano, mun wayi gari kasuwan nan tamu ta Kantin Kwari an zo an buga bama-bamai. Mun wayi gari headquarter ta 'yan sanda an zo an buga bama-bamai. Mun wayi gari headquarter inda duk wani matashi wanda ya kai shekara 30, shekara 40 a nan yake neman kuɗinsa a fan santa. Mun zo mun tarar da irin wannan abubuwan da an bubbuga bama-bamai. Mun wayi gari a gidan mai martaba sarki, a masallacin mai martaba sarki an zo an bubbuga wayannan abubuwan. Yau da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya rufe bodar, ka ƙara ji an yi wannan abubuwan? Amma a daɗin ana zuwa ana ɗaukar mutane a tafi har gidansu a ɗauke su a tafi da su daji a ce sun biya kuɗin fansa? A gwamnatin PDP an yi wannan abubuwan A ina aka yi? ƙanana ba, babu a inda ba a cikin jihar Kano nan ma an yi lokacin PDP. A ɗauki mutum a ce sai an biya kuɗin fansa sannan za a sako shi? An yi lokacin Goodluck, an yi lokacin su Obasanjo, wannan wani sabon abu ne. Wallahi al'azim babu wani shugaban ƙasa wanda yake tausaya wa 'yan ƙasa, wanda yake kishin 'yan ƙasa irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Me ya yi musu da tausayawar? Baya kwance baya tsaye akan duk ɗan Najeriya. Kuma shugaban ƙasa Malam Muhammadu Buhari, ina tabbatar maka bai zo don ya azurta kansa ba, bai zo don ya azurta ɗan uwansa ba, bai zo don ya azurta danginsa ko matarsa ba. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a matsayin bawan talakan Najeriya da mai yanzu misali a ce ka bawa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari maki nawa zaka bashi a tsawon waɗannan shekaru 7 da yana mulkin Najeriya? Ai ya cinye duk maki 100 din. Menene abin da zaka rage shugaban ƙasa Muhammadu? Gaba ɗaya? Na farko mun kawo project ɗin noma. Baban komanda gashi al'umma duk gaba ɗaya. Ya san nawa ne kwanan shinkafa yanzu? Da Allah nawa ake sayarwa yanzu daga zuwan mu Maka zuwa komawa mu nawa muka sai label? Mun sai shi da Allah. Wai ka san nawa ne kwanan shinkafa? Yanayi na tattalin arziki na duniya gaba ɗaya haka yake. Wallahi al'azimu ruwan da kake siya. Ita gwamnatin Buhari me take yi wajen inganta tattalin arziki? Magana kai min ta yaya ake siyan kwanon shinkafa. Shi nake gaya maka ai baka faɗi kuɗinsa ba. To ai shine nake so in kwatanta ma da ƙasar da dukkan musulmi da ita yake koyi, ita ce Saudiya. Ba don wani abu ba, yau an wayi gari a Saudiya riyal 5 muka ringa siyan laban, amma mun koma mun siye shi riyal 25. Da shinkafa da laban wanne ne yafi muhimmanci ga rayuwar ɗan adam? To ai kai shinkafar da zaka siya kwano ɗaya a nan 1,500,
a Saudiya ko kuma idan ka je America aƙalla idan ka canja kuɗin abin da ka siya ta kai wajen 10,000 ko Wai 5,000 kwano ɗaya. yanzu misali tun da ka ce ko 1,500 watakila kai a haka ka santa. Ka san kuɗinta a Nijar? Nawa ne kuɗin nata a Nijar? Ka sani tambayar ka nake To yi. ai da kake maganar kuɗin shinkafa a Nijar sai ka kawo shinkafar ka kawo ta Najeriya sannan ɗan Nijar ɗin zai zo isa ya tafi da ita Nijar. Nijar A'a, suna ina wa'inda aka ce ina suna Nijar. fito a ɗauko shinkafar daga Nijar a kawo su nan wa'inda har ma harbe waɗansu ake yi saboda sun yi To haka. banda lalacewar ƙasa Najeriya kamar mu a ce wai za mu yi oda daga Nijar wannan wace irin lalacewa ce. Har abada wannan abin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi shine abin da ya kamata duk ɗan adam mai kishin al'umma mai kishin ƙasarsa yi. Kuma bari in gaya maka yanayi na hanyoyi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo da su ko ya inganta duk Najeriya ba a taɓa ɗan adam ɗin da ya zo mana da hanyoyi irin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba.